Tani muje tani ku kai ni na faɗa so haka kyan alkawari ne, inda rabo sai kaga so albishirin ne, mukutar dan ta fata maso sanadi ne. Soyayya daɗi, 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 soyayya daɗi. Me na gaya muku ni na faɗa muku so Allah mun ce, yadda kuke tafiyar ku a soyayya ai riba ce. Auta ɗan yamce ne ke wake babban zance, aboki na muku dardanta. Tani muje tani ku kai ni na faɗa so haka kyan alkawari ne, inda rabo sai kaga so albishirin ne, mukutar dan ta fata maso sanadi ne. Soyayya daɗi, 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 soyayya daɗi. Me na gaya muku ni na faɗa muku so Allah mun ce, yadda kuke tafiyar ku a soyayya ai riba ce. Auta ɗan yamce ne ke wake babban zance, aboki na muku dardanta. Tani muje tani ku kai ni na faɗa so haka kyan alkawari ne, inda rabo sai kaga so albishirin ne, mukutar dan ta fata maso sanadi ne. Soyayya daɗi, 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 soyayya daɗi. Me na gaya muku ni na faɗa muku so Allah mun ce, yadda kuke tafiyar ku a soyayya ai riba ce. Auta ɗan yamce ne ke wake babban zance, aboki na muku dardanta. Tani muje tani ku kai ni na faɗa so